fina-finan da za su fito yau Lahadi insha Allah akwai Dauriya, Raraka, Muzurai, Mai kamar maza, Santsi, Nukiliya da alama mai kiliyan fim din Tiger ne na damusa wanda aka hasara na hukunsa wanda aka hasara Kofi Sinima. Hala wannan shine mai kiliyan insha Allah. Yauwa kuma zan sake tallata muku group namu wanda za ka samu wannan duka fina-finan da suka fito insha Allah. Group ne na Telegram, za ka iya samun duk fina-finan insha Allah. Wannan shine lambar waya da muka aje, sai ka tantance ta wannan lambar waya insha Allah. Za mu yi maka ƙarin bayani yadda za ka shiga wannan group, za ka iya samun duk sabbin fina-finan da suka fito, Hassarar Sultan da na Algaita da sauran kamfanonuwa. Yauwa kuma zan sake tallata muku wannan pejin namu na Facebook wanda kwanaki na kawo muku shi, to shi wancan da ya dan samu matsala ne saboda baya posting, shi yasa na sake bude wani pejin. Za ku iya bi mu ta wannan pejin insha Allah. Za ku iya ganin duk fina-finan da suke fitowa, duk post da za mu iya dora su insha Allah akan Facebook. Duk lokacin da muka zamu dora ta kan YouTube ba, za ku iya ganin sa wannan peji namu na Facebook da kuma lambar wayar mu. Duk fim da kace bukata za ka dauki lambar wayar mu sai ka yi mana magana ta WhatsApp insha Allah. Za mu tura maka duk fim da kace bukata. Wannan shine pejin, shi ma sunansa Zakin Zamani TV kamar na sauran kafafen sada zumuntan mu irin su TikTok da YouTube haka. Kuma zan ajiye muku link din wannan peji namu na Facebook insha Allah. Sai ku dangwali wannan, zai kai ku insha Allah, zai kai ku wannan pejin sai ku yi mana follow insha Allah. Ko kuma za ka iya rubuta Zakin Zamani TV a bisa Facebook insha Allah, za ka iya samun sa.